in na tambaye ku a tarihi shin fiyayyen halitta rasuwa ya yi ta ɗabi'a ta al'ada ko kashe shi aka yi? Daga cikin magabata kuma da yawa akwai wanda suke fahimtar cewa kashe shi aka yi. Daga ciki akwai Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullahi bin Shahabi Zuhuri, shi yana da fahimtar cewa fiyayyen halitta kashe shi aka yi, kuma Yahudu ne sanadin. In ka ɗauki littafi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, Zadul Ma'ad mashhurin littafi ne, ai yayi magana akan dasisa na Yahudawa a lokuta da dama ne yadda suka shirya halakar da shi. Idan muka duba volume na 3 namba na 279 yayi magana akan irin dasisa da suka yi ta kulla masa na kokarin su halaka shi. Tun daga wurin ga karanta za ka ga abubuwa da dama. Akwai kuma littafi muhimmi mai suna al-Yahud fi Sunna al-Mutahhara, wanda wani malami mai suna Dr. Abdullahi ibn Nasir al-Qashari ya rubuta. Iya da muhimmanci. Idan muka duba saboda kuncin lokaci, matakai da dama Yahudu sun shirya su halaka shi, Allah ne ya ta kare shi a matakai da dama sun shirya a tarihi. Na farko tun yana karami, lokacin da mamarsa ta haife shi sai ta ba da renansa gawa Halimatu Sa'adiyya, sai mamar ta ba wa Halima labari, duka ya zo a cikin wannan takardu, labari cewa ga irin abubuwa da ya faru na abin mamaki tun daga haihuwansa, kaza ya faru kaza, muka yi ta mamaki, haihuwansa ya zo da abubuwan al'ajabi da yawa. Sai Sadiya na renonsa, ran nan ta fita sai ta ci karo da wasu Yahuda suka ce wani jinjiri ne wannan, sai ta ce ai yaro ne mai kaza. Sai suka fara tambaya a haihuwansa an yi kaza, ta ce eh. Sai suka ce ba mu labarin haihuwansa, sai ta ba su. Sai suka fara kallon juna, ashe sun karanta siffofin haihuwansa a cikin takaddun da Allah ya saukar gabanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ga ashe shine annabin karshen zamanin. Sai zama sauran abu ɗaya bata faɗa ba. Sai suka ce maraya ne, sai ta gane cewa fa ashe fa tunda yana da mamaki suna kulla masa sharri. Sai a lokacin sai ta ɓoye, sai ta ce a ba maraya bane, ni ne mamasa ga babansa. Sai suka ce a to ba wancan din bane, da shine da mun kashe shi. To sai Allah ta'ala ya sa ya sha bai rasu ba. Wannan shine abu na farko da aka yi. Na biyu, bayan an yi yakin Badar, shi fa bai fita Badar ba dan yayi yaki, na baku labari. Abun da ya fitar da shi daban, su suka zo tsokana kuma suka auka da yaki. Daga ƙarshe bayan an yi nasara a kansu a Badar, sai Yahudu da ke tare da shi a Madina, Banu Nadir, sai suka kulla cewa bari mu kulla tunda ya kashe mushrikai a Badar, duk da dai ba shi ya nemi faɗan ba, bari mu shirya mu ma mu yi maganin sa. Sai suka ce ya turo musu mutane 30, za su turo 30 don mutane 30 din masanan su ne, malaman su ne. Idan hujjojinsa na Allah ne ya turo shi, ya gamsar da waɗannan 30 shehunan sunan, su sun amince za su yi biyayya da shi. Shi kuma sai ya amince, yana amincewa kawai sai wata mace da ke tare da su sai ta turo wa wani nephew nata da ke tare da shi a cikin wanda suka yi imani cewa kada ya je, an shirya mugayen makamai, in ya zo wannan zaman gamsarwa za a halakar da shi. Shi kuma a lokacin yana negotiating din cewa zai turo uku su turo uku, ai mutum 30 ya yi yawa, ko da uku ya isa. Sai ta ce kada ya zo, har ya yi niyan zuwa sai ya fasa. Har irin makamai irin daga dinnan suka ajiye, irin su adda ne ya zo su halaka shi, sai ya fasa zuwa. Na uku abun da ya faru shine akwai waɗanda suke tare da shi wanda suke ahalul zimma, ba musulmai bane amma an yi yarjejeniyan zaman lafiya, sai tsautsayi ya sa aka kashe wani a cikinsu. To sai fita wajen Banu Nazir, Yahudu, yana neman ƙoƙarin neman kuɗi don ya zo ya biya diyyarsu. Da Allah duba irin amana tasa, shi fa yake mulki, yana da ikon ya share, su ba musulmai bane amma yace sai ya biya diyya. Saboda me? Saboda ɗaya daga cikin ɗalibansa ne kashe su a kuskure, don haka zai biya compensation na duk kuɗin da shari'a ta ce a biya, zai biya. To lokacin da ya je sai ya zauna gindin wata katanga tasu, ashe sun shirya ta baya a zo a tura katanga ta faɗi a kansa ya rasu. Yana zaunan kawai sai aka bashi abin nan, sai tashi da gaggawa, sai ashe ana tura katanga za ta halakar da shi ne. Na hudu, bayan ya yi fatuhu Khaibara, da suka ga ya yi nasara a Khaibara sai suka shirya su kashe shi, sun san yana son nama na dabbobi irin akuya ko tunkiya haka, sai suka gasa dabba, sai suka sanya dafi poison a ciki, sai suka bashi
da suka bashi me ke faruwa a lokacin sai ya ci nama. Wannan naman imamu zuhur ya ce naman da ya ci dafin da ya shiga jikinsa yana cikin sanadin rasuwarsa. Akwai sahabinsa ɗaya da shi Allah ta'ala ya sa ajalin yayi yana ci ya rasu, Bishir bin bara, shi take rasu, amma fiyayyen halitta haka ya zauna shekaru da shi, har yake cewa akwai jijiya ta mai ake wanda tura ke ce mata ayota, mai ake faɗanta da Hausa, ta bi kan zuciyar mutum haka a kan ƙirjinsa na dama, na hagu afuwan ƙirjin hagu ta je har gadon baya, ana ce mata ayota, aorta. Sai rika jin kamar ana yankawa za a tsinka ta saboda ƙarfin dafin da suka sa masa abinci ya ci, sai yana jin ana kamar za a tsinka, kuma tana tsinkewa mutum rasuwa yake yi, tana tsinkewa a jikin mutum zai rasu. Ita take ɗaukan oxygenated blood, wato jini da yake da oxygen a cikinsa. Ai muna ɗaukan oxygen ne ko sai mu fitar da mai carbon dioxide, to wannan oxygen ɗin ita take ɗaukan sai ya rika circulating a cikin circulatory system na mutum gabaki daya. To idan ta tsinke rasuwa ake yi, to wannan dafin wannan ya yi targetin wannan jijiyar da ke jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Me ke faruwa har a lokacin da zai rasu na Aisha take cewa yana complain din, yana jin ana jan jijiyar kamar za a tsinka. Magabata da dama suna nassaba rasuwarsa da wancan naman da ya ci na dafi, kuma da ya cin san da ya gaya mu suka zo suka ce masa, yana gama sai kira sai ya ce kun saka dafi a wannan naman ko ba ku saka ba? Sai suka ce mun saka. Ya kai ka gane? Sai ce na fahimta. Me yasa kusa? Sai suka ce muna da yaƙinin inda gaske Allah ne aiko ka zai kare ka, ba za ka rasu ba yanzu. In kuma ba Allah aiko ka ba za ka rasu, kowa ma ya huta a duniya da wannan sabon addinin naka. Sai ya ce to Allah na zai kare ni. Sai ya ƙara shekarun, kuma sanda ajalinsa ya yi yana kwanci a ɗakin na Aisha radiyallahu anha, har ma ya je ya yi sallah na kwanaki, daga baya gagara zuwa sallah har Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. So ganin cewa har ya rasu yana complain, yana yawan kuka akan jijiyar, yana jin ana ji kamar za a tsinka ta, sai magabata suka ce wannan iya da alaka da sanadi. Bai rasu a lokacin ba sai bayan ya ƙara shekaru, amma dai da ya rasu wannan ya faru. Kaga Allah ya ja ajalinsa, kuma haka Allah ta'ala yake kare mutum idan lokacinsa bai yi ba. Don haka a fa'in mata au kutila, so akwai da suke ga matan ne saboda a ɗaki ya rasu, akwai da suke ga kutila ne saboda wannan jijiya din. Kuma hadisin jijiyan yana Bukhari yana Muslim ya kawo shi kaman hadisi na 2910. So hadisi ne ba wanda yake wai na kokonto ba, hadisi ne mai inganci. In qalabtum ala aqabikum, za ku koma zuwa ga digadiyan kun ya rasu. Ai kaga mu tun da aka haifi iyayen mu ma, ai fiyayyen halitta ya koma ga Allah, amma sun yi addinin, kuma mu ma muna yi. Kuma tun da muka zo duniya ya koma ga Allah, kuma bai sa mun bar addini ba. Don me? Don ba shi ake bautawa ba, wa ake bautawa Allah. Shi yasa lokacin da ma ya rasu, rasuwarsa akwai sahabban da ba su gamsu ya rasu ba. Lokacin da ya rasu sayyidina Umar shi sai ya rude, kawai hankalinsa ya tashi, ana manzon Allah ya rasu. Sayyidina Umar sai ya shiga gida, sai ya dauko takwabi. Mun san shi yana da zafi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, tunda shedan ma yana tsoronsa, kaga ko dole kuma kowa ya ji tsoronsa. Sai ya dauko takwabi sai ya ce ma mata Muhammad, ma mata Rasulullah, kullu man qala inna Muhammadan qad mata adriba unuqa. Manzon Allah bai rasu ba, yace duk wanda a cikin ku yace annabi ya rasu, wallahi zan sare wuyansa. Ya rasu, kowa yana so ya fada, ya yi shiru bakinsa, alaikum ga takwabi nan tsirara. Kowa ya shiru, aka ja ga sayyidina Abubakar, shine dattijan arziki, asalin dattawa, la ilaha illallah, dattawan arziki, mazan farko. In ka ji an ce dattijan arziki bi ma'anar kalima, wallahi su ne su Abubakar Siddiq. Ba wai a wannan zamanin ba, tun a wancan zamanin in ka ji an ce dattawa, dattawan ƙasa, to su ne su Abubakar Siddiq. Amma yanzu wani ɗan ciwa-ciwa sai zage su. Allah ta'ala ya kare mu. Sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta aka ce ya rasu. Sayyidina Abubakar da ya zo ya ga Sayyidina Umar da takwabi. Mahaddata Qur'ani matasa irin su Abdullahi ibn Abbas, saboda karancin shekaru ba su ma istinbadin tuna wannan ayar ba. Ya haddace Qur'ani amma duk ya rude. An ce ya rasu a nan kuma ga Sayyidina Umar da takwabi, kuma kowa ya yi shiru. Ana so a fada ana tsoro.
so dattijon arziki yana fitowa abubakar siddiq da ya gansu sai ya koma gefe sai ya bar wajen sayyidina umar ya fara innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa can yana yi sai fara wa ma muhammadun illa rasulun qad khalad min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra allaha shay'a wa sayajzi allahu shakirin. bai je wajen sayyidina abu umar ya bashi hakuri ba, bai yi ko ba sai koma gefe, sai duk wanda suke wurin umar kuma sai aka da wajen sayyidina abubakar sai aka bar shi ma sayyidina umar din sai ya da wajen sayyidina abubakar ya zo jin wa'azi. Kaga dattawa ke da shi yasa al'amarin addini sai da dattawa, su suka san jiya su suka san yau. Bahaushe ya ce wai ta yaro tana kyau amma ba ta me ba ta karko. Shi yasa duk al'amarin addini ana yi a rika sa dattawa, ko da kwamitin ba da shawari ko su ne patrons. In aka bar matasa in shekara 25 30 35 wallahi za su baro aiki, ko da ku dukkan alarammomi ne sai an samu dattawa in suka dan tafi sai a dan ja su a ce a kar ku yi sauri dan matso. To sai da dattawa, duk harkar al'umma sai da dattawa. In aka sa kuma duka dattawa babu matasa al'amarin ba zai yi ba. Shi yasa effective team a duba matasa a duba dattawa sai a gwama. In matashi ya ɗauko da zafi sai ce kai yi a hankali ba haka ba ne. In dattijo kuma ya ce a ɗan kwanta da ce a baba mu ɗan je dai a ɗan yi haƙuri baba kada mu tsaya a mu ƙara gaba, sai a raka cekin juna ana checkmating juna. To haka yake faruwa zamanin sahabbai. Abdullahi ibn Abbas ya ce Abubakar Siddiq yana karanta wannan aya radiyallahu anhum, ya ce wallahi sai na ji kamar ranar aka saukar da ita, ni na manta ma da manzon Allah sassan zai rasu. Wa mai yanqalif ala aqibaihi, duk wanda dalilin rasuwar fiyayyen halitta yayi ridda falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirina, kuma wanda suke yi wa Allah godiya da baki da zuciya da kuma gabansu da sannu Allah zai saka musu. Saboda mai man ja'a bil hasana falahu 'ashru amsalha ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. قرآني من يابا من يا قرآني أرمى آية نندي من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هديني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما سورة الأنعام آية 160. har kuma hadisi da yake bayyana za a ninka haɗari 700 hasaba da haka. Allah ya saka mana ayyukanmu na alkhairi, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba, muna bada maganin aikata istimna'i, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa. Rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna bada maganinsu. Muna bada maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu
duk inda kuke a fadin duniya za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai